My name is Babangida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan gaisuwa da fatan alheri, muna tare da Babangida, mawaƙinmu na nan Sudan, wanda aka tanga da shi Babangida. Wallahi masha Allah, mutane suna yaba irin aikinka Babangida. Don haka yau Idi muka zo a gurguje muka ce muka Babangida mu mai tambayoyi don masoyanka su ji kuma su gane waye Babangida. Kuma me kake yi, me kake gaddamarwa, me kake wannan gaban abubuwan ka masha Allah a media suna yin tarandi jet. Kana ji muna ganka kayi waƙoƙi, kana waƙoƙi na rap, kana waƙoƙi na soyayya, kana waƙoƙi yani kala-kalan waƙoƙi kake, kuma kana su tansi, kana nasa aflam, kana abubuwa dai masu fatakarwa tamam. Don haka muka ji daɗin abun. Yanzu dai tambayar da muke so mu yi tambaya ce 3 ko 2 ko 4 haka zamu ma. Alhasabin babu lokaci mun kalle ka kai mashghul ne za su ba ka da dama ka zo ka wannan, dole muka ce ka dai mu yi magana da kai mu ji kankat. Yanzu dai so muke awwal kana da waƙoƙi na wa take wannan mumassilar Momi Gombe. Na ga kana ƙaunar Momi Gombe sosai, kana abubuwa, so muke ka ba mu kaɗan daga irin abubuwan da kake gwada nata. Wato ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, al'ummar Hausawa gaba ɗaya ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan nasara. Ka min tambaya akan waƙoƙin da nake, wato jaruma Momi Gombe. na yi waƙa, na mata waƙa. Gaskiya tana burge ni ne kawai irin salon da take, irin abubuwan da take ɗan fitowa. To kai tsaya, waƙoƙin da kake wa Momi Gombe, wani ne yake zuwa iya baka tsarin, ko kai kaɗai kake zama kake tsara abubuwan, kake ajiye maganganun da kalmomin masu daɗi kana tsara, ko wani ne yake baka, ko kaka aikin yake? A'a, gaskiya ni kaɗai nake wani abubuwan duka, da edita, rubuce-rubuce, waƙoƙi, rikodi, ni kaɗai nake wani abubuwan. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Aha. Kuma hakan ni gani nake irin gwada ce nake, in Allah ya so sai ka ga al'umma sun so abun, kuma har sun yi gaba da abin da abubuwan. to ni har yanzu abin ya birge ni. Abun ne kake yin shi a cikin tsari, abu ne tamami ali, gaskiya saboda Allah, ba dan wai a gaban idanka ba. Abun nan da kake abu ne a tsari, ajiye shi kake a tsari. Mun ji maudu'in Momi Gombe, kana bardo maganganu a malamai. Bardo mun kalle ga akan kile ka kai maganganu a malamai, kuma akwai maganganu ka dai awwal ba mu a maudu'in malamai. Wato gaskiya da akwai malamanmu, gaskiya suna ƙoƙari kuma suna faɗar gaskiya. Masha Allah, muna musu godiya yadda suke faɗar gaskiya, suna fitowa suna karanta littafai yadda ya zo a Alƙur'ani, yadda ya zo a hadisai, kuma masha Allah gaskiya ba abin da za mu ce ma malamanmu sai dai mu musu fatan alkhairi da fatan nasara. Amma da akwai matsala ɗaya. Wato wa'ansu malaman ba sa ɗauko yadda addini ya zo da shi, suna ɗauko irin jita-jita ta mutane, suna zuwa cikin masallaci suna wa'azi, ba za su ɗauko littafin da hadisin da yake rubuce da, ko kuma a littafi daga Qur'ani. Sai dai zancen sun ɗauko zance daga gurin mutane su zo suna faɗa shi a masallaci. Alal misali, masu mata wanda suke zuwa a TikTok suna abubuwa, malam kawai ka ce Allah shirya, Allah ya hada, amma ba za ka zo kana cewa ai wacce kaza ce, ai wacce kaza ce, ko dan wani kaza ne. Alal misali, kai malami ne, ilimi Allah ya baka, yadda za ka faɗi gaskiya akan al'ummar musulmi, su yi daidai ba su gyara hanyar da ya kamata su bi, ga hanyar da ya kamata. Mutum ya yi kuskure ko ya yi laifi, ga yadda zai yi tuba da zancen ka gaskiya ne. Babangida, zancen da kake faɗa gaskiya kan malamai. Mu koma yanzu mu tambaye ka a ɓangaren to bardu, na ga kana ƙaunar zango.
Zango masoyinka ne. A wannan shi number one ne. Number one ne masoyinka. Number one shi abubuwan ma da nake. Wani abubuwan ma da nake. To akwai wani ɗan ƙwaro haka. A midiya ya fito yana cewa Zango ba a yi magana da shi ba ta cinkafa ma cinkafa, kuma shi ya fito yana magana yana hawai zagin Zango. Ni wannan ya kaga wannan ɗan ƙwaron, ka san ba sa'an ubangidanka ne ba san wannan ɗan ƙwaron. Ni abin da ina so in ce, gaskiya ni ban ji daɗi ba ma irin maganar da ne a shekarun jiya ko jiya ne, na fito ina ce mai kai ƙaramin ɗan iska ne. Ba haka na so saɓon ya san mai ba. Shi wannan abin da nke so mu faɗa mana ɗan ƙaramin kwada. Wannan so yake falewa. Ka gane? Faluwa ne yake so yi. Shi wani ɗan wannan shi waye ma shi ka san shi kai? Kaga ni ba zagi nake ba. Amma abin da ya zama zai faranta ma al'umma, kuma duk da cewa ba a san ni a midiya ba, yanzu na fara ɗan shiga midiya, kuma kaɗan in Allah ya so za a san ni, kuma so nake duk ayyukan da nake nan gaba zan gyara, idan na san tsarin da nake bi ba daidai ba ne, ni kaina na san tsarin da nake ba daidai ba ne, zan iya canzawa, kuma na san irin abubuwan da ya zama mutane ba su ji daɗin shi ba, zan iya canzawa in ga al'umma ne suke so, yadda tsarin da ya kamata in bi. Kuma na san shi wannan gayan da yake zagin Oga Zango, ba haka na so in maida mai martanin ba. Ba haka na so. To ai abin ne so sa, ka san aka zagi masoyinka, ka san in kana da masoyi aka zage shi, abin zai ci ma rai. A cikin ma maganar da nake, na san da akwai irin wata magana kayo na faɗe ta da ɓacin rai, kuma ban so haka yadda zan maida mai, ba haka na so ba. Aiwa. Ban yi ta ma a cikin nutsuwa ba, kawai a cikin ɓacin rai ne ta da gaggawa na tura midiya. Ba haka na so saƙon ne ya isa ma ba. Ka kiyaye. Da a Najeriya nake. Allahu akbar. Akan Zango? Ai duniya ta shi zafi akan Zango. Oga Zango. Masu zagin sa ku kiyaye. Su gani suke abin wani na ɗauke shi da wasa. Su kiyaye. Amma ba su da kunna da faɗa musu, kuna ji Babangida ya ce muku ka kiyaye. Mai zagin Zango ya kiyaye. Ba duk wani ƙaramin ƙwaro ne ba, ko wani ɗan iska, ko wani ɗan gaba da fatiya ya rinda zagin. Oga ba. Ku daina. Amma matsala da ɗaya. To saƙo yanzu muke so ka aika Zango saƙo na sallah, na sallar Idi. Barka da sallah. Daga nan Sudan. Barka Oga. Da fata kana cikin ƙoshin lafiya, ina maka fatan alkhairi da fatan nasara. Allah ya kiyaye sharrin dukkan mahassada, kuma Allah ya kare ka, ya kare dukkan danginka. Masoyinka. My name is Babangida. Dan Sudan. Yes. To a aika Momi Gombe, ita ma irin soyayyar da kake ji da ita a cikin ranka. Wato in ka ji an ce mawaƙi zai waƙa, zai iya ɗauko dukkan wani salo wanda shi ya tunaninsa iya baiwarsa. Ni yanzu ayi rarrafe ne. Ba zan ce ma mawaƙi ne ba. Da kai ba rarrafe kake ba, kai Rarrafe nake. ka rarrafe amma ka tashi, ka ɗan tashi lissa amma. Don yanzu irin wannan waƙoƙin da nake, ba waƙoƙi ne ba, kawai ina ɗan gwada ne irin baiwar da. Yanzu abin da na tambaye ka, na ce Momi Gombe ka nuna mata irin soyayyar a cikin zuciyarka, ka aika mata saƙon sallah. Kuma ka san da akwai baituka a cikin waƙar, ban sa su ba. To yanzu zai aika mata barka da sallah. Barka da sallah, da fatan kina lafiya. My name is Babangida. Dan Sudan. Fatan nasara da fatan alkhairi. A huta lafiya. Dan Sudan ne, wannan masoyinki ne, wa kike Momi Gombe. Mutumin nan iya miki waƙoƙi, iya miki abubuwa. So ake yanzu in ya ɗaga waƙa a shayyara duk wanda ya samu waƙar Babangida. In dai ta maman gobe ce su shayyara ta isa mata. Wannan ɗan Sudan ne, a Sudan muke, gashi nan masoyinki ne, san keke so da ƙafa. Gashi nan dai Babangida mawaƙi. To a sha kallo lafiya. Wasan da Adam Zango sarki ne.